gwani zan gaida sunan shi Dauda. Mai kauna da ci gaban al'umma ya samu shaida. Mai daukar ɗawainiyar al'umma kun san shi dinda. Ya zama shugabanmu mai son ci gabanmu. Allah ɗai ya san abin da ya shirya a cikin jikin kararara. Domin a ganka mai bacci da yayi mafarki tilas ne za ya farka. Shi kuma wanda ke gumi a katifa ya kunna fanka. Ga jaki